أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين وردوان الأكبر على برزخ المختوم الحاتم والختم يد الكون أبو العباس الشيخنا أحمد بن محمد النتجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر السر صاحب الشريعة والحقيقة غوث الأغواس نبراس القلوب أبو إسحاق باي برمن ياس ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومصري وتاج مولانا الكاكين فشر محمد الحارث الجسوي القائل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى القائل من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فلم يستطع فبلسانه فلم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله muna mika godiya zuwa ga hadaran Allah da hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jan Show Ibrahim masu kallon da saurare za su gani mun ce raddi zuwa ga tatsuniyar Man Tijani Guruntum ko da yake bai kamata ma a ce raddi ba sai dai a ce warware tatsuniyar Man Tijani Guruntum ko Burumtum akan kadiyar malamin sa to ni dai an matsa ne kawai amma ban so yi magana akai ba saboda wanda ya mutu ba abin da yake nema in daman ya mutu da imani sai dai addu'a to amma mutumin da yake taba janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu kokwanta mutuwansa shin ya cika a musulmi shin ya cika da imanin ma tukunna kafin ayi addu'a saboda addu'a tana amfani da wanda ya cika da imani wanda ya mutu a musulmi amma taba janibin annabi yana yiwuwa mutum ya cika da imani kuwa kai to amma dai zamu koma cikin Qur'ani ka san mu matsalar mu Qur'ani da sunna ba da awarsa ba Qur'ani da sunna shin bari mu ji abin da shi burumtum yake burumtawa mu ji burunta mu ji sai a biyo ta kanka insha Allah To alhamdulillahi wal abdulillah malam buruntum ya faɗi kaita sun makaita amma ya jira amsa wanda take da cike da ilimi ƙwarai insha Allah abu na farko shine an Tijani ai kai gaggawa ne gaggawan da kai shine babu wani da zai ce yayi bakin cikin mutuwan da Tijaki dalili malaminka dukkan girmamawa dalili shine shin me ya tare mana sai dai a ce ya mutu an huta da jin jifa'i ga janibin manzon Allah sai dai a yi farin cikin ya mutu an daina jin rashin kunya da rashin ladabi ga janibin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa wai ba ji daɗin mutuwansa ba to akarmakallahu nan shaida ce ba za ka bayar qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ka daina mutane ƙarya don Allah tatsuniya in ka zo kana karanta tatsuniya ni matsala da Guruntum shine duk inda zai yi magana babu aya babu hadisi sai dai kwatance wallahi ana cewa wai Kabiru Gombe yana cewa
wai Malam Sani Yahaya shine mai kwatance ai ga asal mai kwatance can. Idan Man Sani Yahaya yana yin kwatance to bai kai tatsuniyan ƙuruntun ba wallahi bai kai tatsuniyan ƙuruntun ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine wai Dr. Jaki dutsen tanshi yaushe ya mutu? Yaushe ne ya mutu? Ya mutu ƙaulani. Magana biyu. An ce ya mutu daren Juma'a. Wasu sun ce ran Talata ya mutu. To, aka ɓoye saboda a ce daren Juma'a ya rasu. Kai da Allah mu je ya rasu a daren Juma'a sai me? Hadisi da kake tunanin cewa wannan hadisin shine duk mutumin da ya mutu ranar Juma'a. Malam shi yasa kaga yanzu babban abin takeici shine. Kai Man Tijjani ka da matsaloli da yawa shi Buruntu ka da matsaloli da yawa. Na farko malamin ka ya mutu, ba ka da malami, ɗaya kenan. Na biyu ba ka da karatu, wannan gaskiya ne, ba ka da karatu, jahili ne. Da dukkan girmamawa ɓangaren ilimi, ba wa'azi ba kame-kan ba, tatsuniya ba labarai ba hikima da dabaru ba. Ilimi, tsuran madaran ilimi kawai a zuba ta, ba shi ya san ba shi da shi. Biyu kenan. Abu na uku shine ka tara mabiya. Da za a yi kai karatu. Yanzu ga malaminka kuma ka ce malaminku ya mutu, malaminku na tabbata ni na faɗa na san malaminku ne shi dutsen tanshi. To in dai malaminku ne gashi ya mutu kai kuma baka yi karatu ba. Kuma mabiya ba za su bari yanzu ka je ka tsuguna a gaban wani kai karatu ba. Saboda ka tara followers, ka tara mabiya, su kai ma yanzu malami ne, kuma ga ka tara gemu kwarai har yayi fari. Gaskiya akwai takaici kwarai a cikin rayuwarka a yanzu saboda yanayin da kasance kanka. To bari ba karatu. Hadisi da yake magana cewa mutumin da ya mutu ranar Juma'a an ɗauki mashi azaban kabari. To ai akar makalla Imam Tirmidhi ne ya rawaci hadisin. Kuma abin da yace falwiqayatu min azabil qabri fi haqqil mu'mini almayyit fi yawmil juma'a. Ɗauke azaban kabari ga mutumin da yake mumini ya mutu ranar Juma'a. Mumini ya mutu ranar Juma'a. Question mark. Shin malaminka mumini ne? Tambaya na farko kenan. Za mu zo kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nafsihi, wa fi riwayatin min nafsi allati bayna janbayhi. Ko ɗaya kenan. Shi yana ganin annabi bai isa ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu yace mul juma'a aure ta ko daren juma'a. warada fi hadisin rawahu Tirmidhi fi sunanihi an Abdullah bin Amr قال الرسول صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله في القبر. باب مسلمي da zai mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, musulmi ya mutu daren Juma'a ko ranar Juma'a, face Allah tabaraka taala ya yaye mashi fitinan kabari. Tambayan shine, shin shi malaminka ya mutu a musulmi ne, mumini? Can dai mun tabbata ba mumini bane saboda ba soyayya manzala tare da shi. Saboda duk mutumin da ya taba janibin manzon Allah sallama baya san annabi, ƙarya yake, ko ya faɗa so miliyan nawa ne, ka san Allah yana son ya halaka ka, sai ya hada ka faɗa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Abu ne biyu, duk mutumin da ya taba annabi baya mutuwa a musulmi, wallahi tallahi. Ce iyayen manzon Allah suna wuta, uzu billahi, baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma in aka kawo da barbaru da hikinkimu aka ce ai neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba ya ce a lahira bane, kai mahaukaci ne, kai daƙiƙin takkwalin ba gidajen wani gari ne, ka taba ganin an nema a lahira? Ai a duniya ake nema. I'malu li dunyakum, ku yi aiki a duniyanku, anan za ku samu lahiranku. Allah ya faɗa Qur'ani ce i'malu fa sallallahu alaihi wa rasulul mu'minun, ku yi aiki, Allah ya ga aikin ku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga aikin ku, masu imani su ga aikin ku anan duniya. Sai mun shaida cewa dalle yana son annabi. Wallahi da tajaki ba da shiga aljanna ba. In kuma aka je muka ga gashi ne zai nemi ta manzon sallama, zamu ce wallahi rasulullah ba shi bane, kari muna shi ne da tajaki ne, wallahi ba mu yadda ba. Kuma wallahi tallahi ba za a yi ba. Taimakon manzon Allah bare same shi ba.
kuma a duniya ake nema. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ina so ka ji, ka san hadisin ma, wa ya rawaito hadisin, ka san isnadin hadisin ya yake, dai ka san ba malami bane, kuma gashi ya asaran cewa malamin sa ya rasu, kuma ga ya tara mabiya. Yanzu kana magana akan shi zaka ji ana dura maka ashana cewa mushriki, kafiri, ya taba mai gemu, farin gemu, gaza, malami, babban malami, gaza. Wallahi ko kike kallon sa a malami, mu tsirara muke ganin saboda bai da karatu. In kuma yana da karatun ya fito yayi mana, kuma muna jiran ka. Ka ce wai zaka fitar da alaman mutuwar mumini ko? To don Allah muna jira. Wannan taɓa lashe ne, in ka fitar sai mu biya ma karatu. Wannan a takaice short video nake so, a takaice nake so in yi shi. Imam Tirmidhi ya ce hadisun gharib wa munqadi'ul isnad, hadisin bako ne, garibi ne. Ka san ma'anar hadisul garib? Ka nemi malami ya fassara maka. Ɗaya kenan. Na biyu yace munqadi'ul isnad, isnadin hadisin ma yankake ne, inji Imam Tirmidhi. Sanawa wasafahu al-Hafiz Ibn Hajar. Hafiz Ibn Hajar Allah ya kara masa yadda ya ce da'ifun ne, bi annahu da'iful isnadi, saboda hadisin da'if ne da raunin isnadin hadisin da wanda ya mutu da daren Juma'a. Na ce shine gararan ka kawai. Taɓa ka lashe. Albani Bature ya ce idan aka hada, yace fa iza yace lakin aqala al-Sheikh Albani innahu bi majmu'i turuqihi yartaqi ila darajati al-hasan aw sihha kama fi fatawi. Shi Albani Bature na farko shi ba malamin hadisi bane, bai san hadisi ba kuma malamin hadisi bane. Wannan an dade da sanin wannan mas'ala, an wuce ta. Na ɗaya kenan. Abu na biyu shine yace idan aka hada hanyoyin da hadisin ya fito zai iya kaiwa, zai yiwu, inji wanda ba malamin hadisi ba fa, yace wannan saboda ake ilimi ne kawai zan kawo shi, zai iya kaiwa darajar hadisul hasan ko kuma sahihi. Wanda ba malamin hadisi bane ya faɗi wannan, to wanda malamin hadisi ne wanda ya faɗi haka ba. Duk da al-Mubariki Furi ya faɗa a cikin sharhan Imam Tirmidhi da yayi akan hadisin, ya yi magana akan tambayan kabari da yadda za a yi tambayan kabari da sauransu, amma duka tattara su gaba ɗaya, ka taro su wa'annan. Ya mutu, jama'a da yawa sun cika an zo an mai sallah. Menene imanin wa'annan jama'a din? Imanin su annabi bai isa ba. Imaninsu annabi ba zai iya yin komai ba, shi ma annabi ta kansa yake, baya iya amfana da kansa, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Yanzu za mu tabbatar maka daga bakin shi malaminka matacce, wanda ya yi mushe, mataccen malaminka da ya mushe, cewa ba a girmama manzan Allah. Kuma ƙa'idan musulunci da imani girmama annabi, wa in tu'i'uhu tatatu bin annabi sai a shirya. Ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Kuma Qur'ani ya ce kul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'ukumullahu. Ko sannan Qur'ani ya ƙara gaya maka cewa ku yi iman amintum billahi wa bi rasulihi, ku yi iman da Allah da manzan Allah. A wani aya yana cewa idan kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzan Allah sallama, ku girma manzan Allah wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. Wa tuwaqqiruhu, girmama manzan Allah kan manzan Allah sallama, shi kuma ba duk abin da shafi girman annabi sallama baya bukata, baya so, amma ga dalili daga bakin malaminka. Daga bakin malaminka. Malami ne a Kaduna me yace har rantsuwa yake yi, yace ba inda manzon Allah yace iyayensu suna wuta ko mahaifiyarsa ko babansa. Gashi nan ku social media ku gani. Dala ba wannan ba kai kana faɗan na Zariya, ba na Zariya ba da Allah. Ai shi ya ga nazariyan ya janye ne, ka gane, sai ga mutane za su fahimta sai da sake dagula mutane.
ya fito da wani salon da ba malami da ya taba yi da shi duk duniya wallahi babu. Ya ce wai ai manzo Allah bai ambaci sunan iyayensa karara ba. Yanzu in nace babana sai na ambaci sunansa, in nace mahaifiyana sai na ambaci sunanta, ba san babana bane. Zai iya daukan babanka in nace babana, in nace uwata zai iya daukan uwarka. Dan Allah me yasa malamai tsoron Allah ne? Kuma wannan ba duk kokarin gamsar da jahilai ne da yan bid'a. Kuma wallahi ba inda zaka je, inda zaka karyata manzon Allah don gamsar da mutane. Kana so ka keta ijma'in ahlus sunna? Ijma'i ne bana sunna kan wannan. Ba wanda yake ja. Wanda ya fito da wannan tsiyar fa tukunna ba Imam Suyuti ne ba. An yi shekaru ɗaruruka wannan matsala an yi da shi ba ma mai tattauna ta. Kuma wannan shi ne wannan mara sauran Allah sai ta wai a kawo masa sahabi ɗaya da ya ce iyayen manzon Allah ɗin suna wuta. Wai a kawo masa ɗaya. To su suna ja ne ma kai? Su manzon Allah ya faɗi magana. Abun dariya. Wai yaro ya tsinci hakuri ya ce la irin na baba. Wannan kake karewa. Wannan da yake cin mutuncin Sayyidina Rasulullah. A ina aka yi ijma'i, aka ce ijma'i ahlus sunna gaba ɗaya sun ijma'in cewa iyayen Sayyidina Rasulullah suna wuta. Babu, ƙarya yake yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine in an ce inna abi wa abaka finnari dole sai ya zama mahaifi ne na Sayyidina Rasulullah da mahaifiya. Ba haka bane, jahilcin rashin sanin Qur'ani kenan matsalan ku. Ba ku san larabci, ba ku san Qur'ani ba. Kuma wannan rikicin kasan da wake da dan uwansa dan kungiya wanda suke da fahimta daya wa aqida daya, ita ce aqidar wahabiyya, shine Malam Musa Yusuf Asadul Izala. Malam Musa ya fita masa raddi shi ma, bari ka ji raddin sa. Ka san magani yana gonan yaro amma ba sani ba. Bari ka ji menene Malam Musa ya ce. Kawai kalmar girmama annabi ita ce ba a so, kuma wannan ne yake cewa ya cika da imani, ya cika da kalmar shahada. Wacce shahadan a ciki? Ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam din da aka soke shi, aka ce iyayensa suna wani guri ba aljanna ba, aka ci mutuncin manzon Allah, aka yi duk abin da za a yi dan a samu wani abu na duniya saboda burge wasu. Ka ce wai Musa Yusuf wai ya zo ya maka raddi, wai kar ya ce wa manzon sallama babba dan babba, saboda cewa babba ne manzon Allah kuma dan babba shine sayyidina Abdullahi. Wai a'a shi a gurinsa ba babba bane, ba kaskanci ne a gurinsa. Aka makalla wannan ne kake tunanin malamin ka ne kuma ya cika da imani, kuma kake cewa har wasu na ja, wai kana wasu jaje cewa wai basu ji daɗi saboda ya mutu haka ba. Jama'a da Allah mu dawo cikin hankalinmu, mu dawo cikin hayyacinmu fa. Annabi Muhammadu fa, walaula hulatul filadan fa innahu labasatu hazakanu iskana mursala. Allah ya ce wa takallubaka fis sajidin. Abdullahi bin Abbas a ƙarshen wannan aya yace ma'anan ayar ita ce an ciro iyayen manzon Salman, an ciro daga cikin iyaye masu sujjada, duka annabawa daga annabi kan annabi har hatta akhrajaka Allahu nabiyyan. Inji Abdullahi dan Abbas. Kuma kuma an tambaye ka wani sahabi ne yace sahabi ɗaya da yace iyayen manzon Salman suna wuta? Babu, wai su ba sa ja inja. Yanzu ka ce wa sahabbai, yanzu kai kana ganin sayyidina Umar zai fito ko Khalid bin Walid ko sayyidina Aliyu, wa'annan jaruman sahabban manzon sama sayyidina Abubakar su fito su ji kana faɗa irin magana ba fille wuyan ka rasi ba? Mutanen da ba su suka raina annabin da Allah yake rarrashin sa, in an bagaya masa magana mara daɗi sai ɗansa ne ya fayar su, Allah ya turo da aya sura su kutum na ta'aziyya, inna a'adana kausara fasalli rabbika wanhar inna sha'ani aka huwal abtar. Ɗansa ne ya rasu, aka ce bayansa mai yankakken baya ne. Allah ya ce kul maƙiyinka ne mai yankakken baya. Wallahi tallahi, wallahi buruntum, ka gyara uslubinka kwarai. Kana da buƙatan karatu na yadda zaka dinga karanta da al'umma manzo Allah sallama, kuma almajiran shi dutsen tanshi. Muna ba ku shawara kar ku yadda ku bi tsarinsa. Saboda shi yanzu kaga yayi blunders, yayi mushe ya kare, ba shi ba maganarsa.
me yasa saboda ya taba janibin manzo Allah sallallahu alaihi kuma an tafi a banza za mu zo kan wai an cika ana masa ana ai mai jana'iza da yawa kai wawan ina ne wa ya ga maka haka ake haka ne kana ina mutum da ya taba annabi kuma Allah ya kyale shi kuma in duk duniya ya sadu su roka masa gafara wallahi Allah ba zai gafarta masa ba amma dai bari mu ji raddin da Malam Musa Yusuf ya masa akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Musa Yusuf suna da bambanci to wai yanzu wai da sunan sunna yana ganin cewa wai hatta a cewa annabi babba sana a ce mai dan babba wai wannan kamba ma annabi ne wuce gona da iri ne karfafa yan bid'a ne bai kamata ba in ce wa annabi babba in ce masa dan babba wai bai kamata ba dan Allah fa bai kamata ba wai in ce wa manzon Allah babba dan babba sai dai janyo hadisin marhaban bi sayyidi ni ban faɗa ma haka ba tare da cewa hadisin da kake kokarin ka kafa hujja da shi farko tukunna bai ma inganta ba wani ya ce ya sayyidina wani sayyidina ya ce sayyidu wallah ya babba dan babba ba za na ce ba magana babba dan babba a sayyidu wallah amma da kace kullum babba dan babba ina ka samu wannan ina ka samu babba dan babba ina ka samu to a dauka sayyiduna wani sayyidina wanda Allah ya hana shi a sayyidu wallah da ya bar magana akwai shirka cikin ta ana nufin a kai shi matsayin Allah ne sai yake to amma sai ka bude babba dan babba a wurin ka ji wannan a wurin ka ji kuma waɗannan sun ji karantar da suna waɗannan sai za ce muku wallahi masu karantar da suna buƙatar a sake karantar da su a yi orientation ɗinsu saboda tasirin malaman bid'a yana nan a cikin su sun yi karatu wajen malaman bid'a duk shi ya kawo haka kai duk wanda ya taɓa yin shi'a ko ya taɓa yin ɗariƙa wallahi ko ya tuwo ya kasa gurgurin ta cikin sa saboda haka zan ci gaba da faɗa a karatu na kuna ji ko zan ci gaba da faɗa in nazo zan ce hijira ta babba dan babba farin jakada annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hijira ta babba dan babba sannan kai da kace idan mutum ya zo majalisin ka yi karatu in ya faɗi abu ba daidai ba nan take sai ka mai raddi dan Allah idan zaman Allah ake na zo na faɗa a majalisin na tafi ina faɗa a wasu wurare da na zo majalisin ka yi gyaran kace wannan kalmar bata dace da matsayin manzon Allah ba da na tafi ka taɓa kira na a babin yan uwantaka kace wannan kalmar da kake faɗa ka gyara ko kuwa a sai yanda da ka nassaba kanka a matsayin addini sanda mutum ya saba maka ka soke shi ko da abin da ya karantar da mutane daidai ne sanda kuma ya yi maka daidai ko da abin da yake kai banna ne ka ce kuma daidai ne haka addinin musulunci yake nawa haka sunna take haka tauhidi yake inna lillahi wa inna to wannan kaga taba janibin manzon Allah sallallahu ya sa kaga Malam Musa Yusuf wani lokaci kaga ko wannan maganan wallahi ina ganin girman sa wani lokaci yadda dai yana da kusakuransa kwarai to amma akan wannan kalmar kadai wallahi tallahi ya isa ka masa uzuri saboda kare janibin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ya a gurin malamin ka dutsen tanshi ɗaya kenan abu na biyu kai da kake ba wahabi ko dan izala kake kare wannan mutumin da tajaki din ka ji dai daga cikin malaman ka yanzu kaga wannan dan izala 2 ne Malam Musa Yusuf dan izala 2 ne izalan balalau ne ya shi dutsen tanshi mushe wanda ya mushen nan ya faɗa cewa manzon Allah sallama bai kai ba bai isa ba yayi musu raddi ya ce sai an ƙara musu tarbiyya sai an karantar da su tauhidi suna da buƙatan orientation na sanin tauhidi na sanin da'awa na sanin tauhidi irin nasa kai ka zo kana comment kana zagi ko kana sa hoton wanda ya taba ya warware da tijaki kana wanda ya musheshe tsohon da tijaki da ya mushe kana cewa bai kyauta ba ko kuma ka zage shi wa ya saka kai ma inda yana rayuwa wallahi bare barka ba zai barka ba kuma ka bari wanda suka biyo turbansa wallahi ba za su barka ba yanzu mun gani akwai wani yaron shi da ya fito yana kace-kace da yin izalan gaba daya kakaf din su kuma kai kana bibiyan su wannan irin addini ne
ina za ku je ne? Cewa manzala sallama babba ne, dan babba ne, an ce wa sayyidina sallama sayyiduna shine ya tare masa da hankali, to ya za ka yi da Qur'ani? Allah yana faɗa Qur'ani cewa fanatatul malaikatu wa qa'imu yusalli fil mihrab anna la yubashshiruka bi yahya musaddikan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Dan Allah shi annabi Yahaya Qur'ani ya kace da sayyidan, shi kuma annabi kar a ce mashi sayyidan, sayyidina. Akwai ilimi anan? Akwai hankali? Akwai ilimi anan? Ko dabaru ko kame-kame? Wurin wallahi ka dawo cikin hayyacinka. Wallahi muna kiran ka har yanzu zuwa ga ka koma makaranta kwarai, kai haƙuri, ka watsar da mabiyan nan, ka koma makaranta, ka gane addini, ka gane musulunci, ka gane yadda ake karantarwa, ka gane ayoyin Qur'ani da na hadisan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda in ka zo karka dinga dabaru da kame-kame. Kai kawo aya, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka kawo dalili kawai. Kar ka zo ka dinga tsoki burutu, ka kawo dalili malam uruntu. Wannan kenan. Abu na gaba shine wallahi jama'a musulmi, wannan mutane ba su san annabi bane, ba su san annabi bane. Mu dawo abu na gaba, wai ba a ji daɗin yadda aka yi tururuwa, aka yi masa addu'a ko aka yi ta yadda ya mutu. Saboda me? Idan dukkan wahabiyawan duniya su haɗu su mashi addu'a, wallahi tallahi Allah ba zai karɓa ba. Kana jin wannan? Wallahi tallahi Allah ba zai karɓa ba. Idan duk duniya da su haɗu, law anna awwalakum wa akhirukum wa insakum wa jinnakum kanu ala sa'idin wahidin la yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in kad kataballahu alayka. Idan da mutanenku na wahabiyawa, matattunku da rayayyunku, mutanenku da aljanunku da ku haɗu gaba ɗaya, ku zo ku yadda da hadisin manzon Allah sallama yake, mutane da aljanu da na farko da na ƙarshe da matattu da rayu duk su zo su haɗu a guri ɗaya su roƙa ma Dr. Jaki gafara, wallahi Allah ba zai gafarta masa ba. Sai dai abinda Allah ya rubuta cewa shi maƙiyin manzon Allah ne, ko an nemi masa gafara Allah ba zai gafarta masa ba. Ko da duniya su haɗu su masa addu'a wallahi Allah ba zai karba ba, da nassin Qur'ani ba da molon ka kamar yadda Qur'ani yake molowa ba. Bari ka ji malam, ka gane ko? Allah yana cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allah lahum zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiq. Aya na 80. Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan munafikai. Abdullah ibn Ubay ibn Salul makirci da munafirci da yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da shi malamin ka yake cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗan maganganu marasa kyau, tunda shi ma tsatsau ne na wancan, tsatsau ne nasa. Yana ci da manzon Allah sallallahu alaihi lokacin kafin ya mutu, ka koma makaranta. Wannan zan dan baka brief ne dan kai zuciya, kai karatu, dan kai ma ka koma ka zama, kai ma ka zama malami da kanka kuruntu. Ba sai an yi karatu ka zo ka bai ka ce abun mamaki. Amma duk da gaskiyar magana yana da ladabi, saboda in an biya masa karatu yana ɗauka. Kaga yanzu da azumi da muka masa magana akan gilashi da yake haka, man sagir yana haka, yana man sagir kanda ka gani yanzu ga kanda kaza. Naga duk da gaba ɗaya bai taɓa gilashinsa ba. To ga albishir mai kyau kuma saƙo na girmamawa da mutuntawa cewa lalle a koma makaranta saboda a je a fahimci addini kwarai. Kar tarin mabiya su dame ka akarmakallah, a dukkan girmamawa, kar jama'a su ruɗe ka, ka zama na baka fahimci Qur'ani ba, baka fahimci sunna ba. Lalle abu na farko shine ka je ka san Allah ya gaya wa manzon Allah. Manzon sallama da ya je dan Abdullah ibn Ubay ibn Salul, lokacin da babansa ya koma ga Allah, sai ya zo gurin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafin ya ce to ya Rasulullah ga mahaifina ga harin da ake ciki. A sai summary zan bayar, summarizing ne zan bayar. Ya koma ga Allah, sai dauki mayafinsa ya ce a masa likafani shi, ko dan ya samu rahaman Allah. Allah bai yadda da wannan ba. Manzon sallama ya mai sallah,
ya nema masa gafara, manzo sallama ya nema masa gafara, sai na Umar yana so ya hana annabi sallama ya ce Allah bai hana ni ba, sai gashi nan Allah ya saukar da aya nan da nan tuni, saboda ba a taba annabi Allah ya kyale. Kar ka manta fa shine annabin da Allah ya ce in ka zo gurin shi ka nemi taimakon sa, ka nemi gafaran Allah a gaban shi, yace Allah ya gafarta ma, Allah ya ce wallahi sai na yafe maka. walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasulu lawajadullah tawwabar rahima. Ka san mu ba ma kai sai da zakara, da abin da mu ga maka yana Qur'ani ko hadisi, ko ba irin naku hadisan ba wanda Albani ne yake ingantawa, shi yake da iftar da sa shi ya zama da iftawa. Allah ya ce ma manzo Allah istaghfir lahum, ka nema musu gafara, aula tastaghfir, ko kar ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum, in zaka nema musu gafara 70 martan so 70 ya rasulullah, duk da matsayinka in ka roƙa ka ce Allah yayi, Allah yana yi, kafin ka ce Allah yayi ma Allah yake yi, amma yau kam ka yi hakuri da sallama ba zai yi ba. Falai yaghfir lahum, Allah ba zai taba gafarta musu ba. Me yasa? Zalika bi annahum kafaru billahi. Me yasa? Saboda sun kafirce wa Allah wa rasulihi da manzan Allah. Kaga ashe tauhidi Allah ne da manzan Allah. Kafircewa Allah da manzan Allah ba kafircewa Allah shi kadai ba, kafircewa Allah da manzan Allah. Tauhidi shine Allah da manzan Allah, rashin tauhidi shine ya hada kafa Allah da manzan Allah. Asalin addinin musulunci hada Allah da Annabi Muhammadu. Koma bayan addinin musulunci shine raba Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wallahu la yahdi alqaumal fasikin. Allah bai shi da mutane fasikai. Me yasa suka zama fasikai? Saboda sun taba janibin manzan Allah. Mu koma baya, karka ce mun ci mutuncin malaminka yanzu zan baka tafasir, ka duba tafsirin Imam Tabari, ka duba tafsirin Imam Al-Qurtubi, ka duba tafasir dai da yawa ka je ka duba su Abu Ja'far Muhammad ibn Ja'far, su ka duba me su Imam Qatada suka ce akai, Abdullah ibn Abbas me yace akai. Ka gane ko? A takeice nake baka, wai shin menene suka yi wa manzan Allah? Shi malamin ka me yawa manzan Allah? Su munafurtan annabi suka yi, ba sa neman taimakon manzan Allah, malamin ka baya neman taimakon manzan Allah. Qur'ani ya ce mana, yace ba neman taimakon, ai rikicin mu da shi neman taimakon manzan Allah, har aka je kotu, har aka kulle shi, har aka yi kaza, duka gaba daya. Ka gane ko? Gaba daya. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم يا رسول الله أستغفرت لهم أنت كنا سواء أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لا يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله، إذا kace musu ku zo annabi ne muku gafara, ku zo manzo sallama ne muku gafara, sai su ci neman, sai su ce lawawul usum, su ce ba sa bukata, ba sa karkada kai, ba sa su, ba ma son na annabi, ba ma son na annabi, na Allah muke so, na Allah muke so. Allah ya ce ku zo, ku ce ba za ku zo ba, da Allah kuke ja, kun san me halakar da shedan? Allah ya ce ba zai yi ba, saboda shi ga ya kamata da ya ga sani, ga ba a bautawa wani Allah, ba a ma wani Allah sujada. Allah ya ce to ni yau ina so ka mai sujada, shedan ya ce ba zan yi ba. Sai Allah ya ce to fakharuj fa innaka rajim, alayka la'anata ila yawmiddin. Ka gane ko? Sai gashi shi malaminka da ya mutu, mataccen mushe, wanda ya mushe dinnan, sai gashi an ce ya zo ya nemi gafaran manzan Allah, ya zo annabi ne masa gafara, ya nemi taimakon manzan Allah ne masa Allah gafara. Sai ce ba na so na Allah muke so, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, baka kaza ka shikenan. Sai Allah ya ce to shikenan, haka ne ya ce to shikenan. wara'aytum mustakbirun wara'aytum mustakbirun lawaw usum, sai karkada kansu, ba sa so. Sai Allah ce sawa'un alaihim, daidai ne a gare su ya Rasulullah, astaghfarta lahum, ka nema musu gafara, amman tastaghfir lahum, ko karka nema musu gafara, la yaghfir lahum, Allah bazan yafi musu. Wallahi Allah ya ce wallahi bazan yafi musu ba. To yanzu wannan tarin yuyuyu din da suka taru a Bauchi, suka yi sallah wa malaminka da yake gadara da shi,
wanda baka da malami yanzu kuma gashi ya mutu, baka da malami ya mutu kuma baka da karatu, sai ya ce baya son na annabi Muhammadu. Wannan taron da suka yi gaba ɗaya Allah ya ce wallahi ba zan yafe ba zan gafarta masa ba. To wannan taron ai ba zai sa Allah ya yafe ba, ka gane ko? Ba zai sa wannan taron ya ruɗa ku kwarai, na sani. Kuma akwai wani abin da aka dinga nuna wai ruwa ya bulbulo a kila wani pompo ne ba, wani pompo ya biyo ta gurin wai ruwa ya bulbulo. To wa ya ce maka ma ruwa ya bulbulo a kabarin mutum dan aljanna ne? Injiwa a wani hadisi wa ya rawaito? Qala man hadasa man qala man rawahu man. Da Allah ku daina mai da mutane baya da Allah, abinda aka wuce tuntuni an wuce, an karanta da al'umma sun fahimci addini, kuna so kuna zuwa kuna sake mai da su baya da Allah. Ku daina wasar da hankali mutane ne. Wannan ba dalili bane, tarin yuyu nan ba dalili bane, mutuwa ranar juma'a shi ma dai duka ba dalili bane, ba dalili bane. Yanzu dukkan mutumin da ya taba zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya yi wani abu mara kyau akan sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallama, ko ya ki imani da manzon sallama, sai yau a zo a ce dan ya mutu ranar juma'a, in fafaro mai mutu ranar juma'a shi ma aljanna zai tafi? In ka taba cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka zo ka taba manzon Allah sallallahu, ka taba darajar manzon Allah da kiman manzon Allah, ka ci mutuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidul wujud satal anami, shafi'u yawmal ma'ashar, ka taba janibinsa, kana ganin dan ka mutu ranar juma'a kana ganin Allah ya zai kyale ka? Me ka sha kafin ka zo ka hau munbari? Me ka sha? Allah ka nemi ruwa ka sha, kaji, ka nemi ruwa ka sha, akarmakallah. A fahimce abin da ake kwarai, da masana ake magana ba da soki burutsu ba, a gane da kyau. Idan mu kar yake, mu kowa muna kallon shi. Nan ma waya yana bude, masu kira min fadlik a kira, muna jira. Wannan a takeice ne, ina so na dan bude kofa ne wani ya dan shigo, an gane ko? Dan kofa kadan na bude wani ya dan samu ya shigo mana, saboda shi malam ya fito ya zo ya ce a kaza ga dalilinsa ga dalilinsa ga dalilinsa. To Allah muna jiran malam, kun ji ko? Muna jiran malam ya zo ya kawo kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ya zo ya kawo dalilinsa a dan gidan man sagir, saboda addinin ba wai da molonka ake yi ba malam Guruntum, ba da molonka ake yi ba. Saboda haka mutumin nan ba a tabbatar da mutuwansa, ya mutu a musulmi tukunna, saboda ya taba annabi sallama ai ridda ne, taba janibin annabi ridda ne. An gane ko? Taba janibin sallama ridda ne. To kuma shi gashi yana kokarin taba janibin shugaba alayhi salatu wassalam, yana taba janibin shugaba alayhi salatu wassalam a gurin tatsuniyar malam Tijjani Guruntum. A kula da kyau, a kula da kyau, wallahi muna girmama ka saboda sunan Shehu Tijjani da kace, amma ba da irin wannan uslubin dama ya kamata zan maka ba, amma saboda sunan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu warda, da kuma furfuran da ke fuskanka, shi yasa aka maka mai sauki. An fahimta ko? Ko kuma mutanensa ku yi haƙuri fa, kun san idan mu in karatu ya biyo kan mutum, to ba ruwanmu da yana da mabiya ko baya da mabiya ko waye shi, kawai ya kawo dalili, wa yake da karatu, wa yake da dalili ya zo kawai, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawai malam ya kawo ilimi, kawai ya zo ya magana na malamai,
kar ya zo ya yi tatsuniya ya tashi tafiya ce kawai kowa ya kalle shi tunda ku malamin ku ne a bi shi a haka kuma a ce wannan addini ne daidai ne. Ba haka bane. In kira sallah? To shikenan za mu wadatu anan tunda sun gagara shigowa kuma ga lokacin sallah yayi, lokacin namu takaitacce ne kwarai dan ma nan yanzu 8 kusan da 20 ake sallah ko da wani abu makamancin haka. A takaice kenan. Allah ya mana gafara, Allah ya shirye da mu, Allah ya daura mu akan daidai, ya fahimtar da mu addinin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu fahimce shi kwarai, ba wai wasa da hankalin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda a daina wasa da hankalin mutane. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. Malam a koma makaranta kwarai, kiran mu na ƙarshe kenan, a koma makaranta a fahimci addini, saboda a dinga gaya mutane abin da yake nassi sarihi, ba tatsuniya ba dabaru ba kame ba. Lokaci ya wuce ne dabare da kuma zuwa kawai harzika mutane. Baka duk mas'alan da aka yi magana a Najeriya, wallahi baka taba iya tauna guda ɗaya ba, ko kwada in na kalubalance ka da kai da almajiranka kaf, in ka akwai wata matsala da aka taba yi, ka zo ka tauna wannan matsalar na ilimi, ka tattauna matsalar da ilimi, ba wai ka zo ka ce haba malam haba haka malam yanzu man sagir yanzu kana ganin kaza. Da ilimi ka tattauna wannan matsalar tun da ka fara wa'azi zuwa yau din nan. Yau